aure ya mutu sai gagara a mai da aure a cinye garar. Gindin kuka kafirin guma sai sara. Mulki maganin isa, mulki maganin makirci, mulki mai sa a tankwasa rijiya a sha ruwa ko ba guga. Ciyaman da yadda Allah, ni mai magana dan Isa mai kaho, mijin Balki uban Hassan da Usaini kan daki sai an taru. Ga mai neman ƙarin bayani zai tuntube ni akan lambar waya kamar haka: 080 39 54 83 00. Allah ya ba mu sa'a. Kanan ciyaman Ganau ɗan yabu garga ku zaɓe shi. Dangi ciyaman Ganau ɗan yabu garga ku zaɓe shi. Yan garga ciyaman Gaɗan ɗan yabu garga ku zaɓe shi. In ya samu kukun samu, yan garga ku ba shi ruwan kuri'a. Assalamu alaikum al'umma na Kanam Gaɗan Isan waka. Waka da kaho sai dai goje ɗan Isa yau gada kere. Hannu da yawa maganin miya ko tai tsami ba ma shakka. ‘Ya'yan bishiya ‘ya'yan kirki, Allah wadaran ‘ya'yan kuka, masu jawo iyayen da zaki. Ƙaryan makiya da iyayensu an yi haihuwar ‘ya'yan iska. Mu dai a ciyaman sai garga shine zaɓi mai albarka. Ga ɗan yabu garga farin zaki, ƙaryar shaho da ta hankaka. Duk wanda yake zagin garga zai rasa tuwo da miyar kuka. Ranar zaɓe mu mun shirya, ƙuri'un muka kaf sai mun baka. Gaddama ga ɗan jaki gado, ba mu bin macucin al'umma. Shi kaɗai yake ɗaukar jinka, shuka 'yan uba sai an kama. Zaɓin al'umma ne garga, to ɗan yabu kowa ya bi ka. Talakawa sun ce in ce ma tabbas sai ka kai labari. Lallai zaki ka cancanta, mai raba wa kowa alkhairi, ba sauran mai yin inkari. Za kai muka ci kai ɗan garga, tafiyar ka muke mun yo jeri. Allah muka roƙa zai kare daga dukkan sharrin mai sharri, hakika gobe da labari. Ga fili nan ga mai doki, ranar sukuwa mu ga alkhairi, garga maganin 'ya'yan duri. Duk wanda ya ce bai son garga, cutar kunci ta same shi. Sai na ci uban kowane ne in sa mashi in soke shi. Mu ɗan yabu garga muke fata, ko ba sa so sai mun bi shi. Zaɓe na ciyaman in za a yi sai mu zaɓi mai tsantsan kishi. Ɗan yabu garga akwai kishi.
idan ya fito kowa na sa masa albarka. Mai alkawari da cikawa ne zai cika idan har ya ɗauka. Kuma mai buɗaɗɗen hannu ne duk sanda ka zo sai ya baka. Ni ma ɗan Isa ya bani, ku gaya masa ni dai na gode. Bai rowa bai san mai rowa, Allahu ya yi masa albarka. Su ko makiya sun lalace, sata gadon ɗan hankaka. Su fito mu fito a buga a gani, a ga waye zai kai labari, dama su 'ya'yan gangan ne. Sun kulle Allah ya buɗe ga ɗayyabu sarkin alkairi. Magautan kun ga macuta ne, zaben zaki ya laje, na gaban ma zai kai labari. A cikinsa akwai wani ɗan dogo, ba shi ne komai sai sharri, mun san bakin na iyaye ne. Ƙaryar matsiyata ta ƙare, sun rasa abin da suke buri, ɗan gargakanam na mutane ne. Ga fili nan ga mai doki, tabbas sai sun sha mamaki. In babu zare ai ba ɗinki, ga aiki ga sarkin aiki. Ga ɗayyabu gargafarin zaki, mai baiwa magauta mamaki. Sun yi gangara kuma ba birki, mun basu suna jinya ɗaki. Dan ɗayyabu ya cinye yaki, ya kwashe dukkanin maki. In banda tsiyar 'ya'yan akuya me ya kai su shiga ɗakin zaki. Kun san dai ɗayyabu ya fi ku kyawun niyya da halin kirki. In ɗayyabu gargayi na aiki, kowa sai dai ya shige ɗaki. Shakundin maliya sai Allah, ɗan gargazare gatan dinki. Duk cikinsu ba mai yin motsi, in dai za a yi magana aiki. Dan ɗayyabu gargatsayayye ne, mai baiwa mazaje mamaki. Tun yau sun san shi ƙwaro ne, ya lashe firamare zaki. Shakar mutuwa suka sha tabbas, yara sun taka kafar zaki. Kun ko aka haɗu gaba da gaba, ranar kura sai ta yi raki. Yan kan zagi ƙarya ta ƙare, mai ba su kuɗin ma ya tsere. Dama fa kuɗin na mutane ne, ya je ya ciyo bashi mu. Karo da maza sai an daure, ja da maza sai dai goje. Yau ai kowa sai ya more, wannan tafiya fa da alheri. Ko ga alli nan da ɗan bida, sai da auduga za a yi saki. Kowa ya taho wannan tafiyar dan ga kyakkyawan labari. Ga ɗayyabu gargamiyo jeri, mai bayarwa baya gori. Zaki ba mai mata baba, ka fi su abin da ake ɗiba. Domin tafiyarsa akwai riba, yau ya kayar da mashata ba. Take su mu je namijin zaki, take su kwana da mamaki. Mai asusu ɗayyabu mai banki, mai alheri da halin kirki. Haka nan in Allah ya yarda, sai ɗayyabu ya zama jagora. Shi zai yi ciyaman ba shakka, in ma ya gama sai ya ƙara. Gatan mata da maza garga, tuni mu da an mana allura. Yan bakin ciki sai dai ku mutu, sai ya yi ciyaman ya ƙara. Tun ana raba mu mun gane, juma'an mu
Thank you.